Wanne ya kamata a ce ka fara kalla a cikin wayannan fina-finai guda biyu wanda zan baka, Karafu ko Michael Jackson? Zan baka kaɗan daga cikin labarin Karafu wanda na kalla jiya, gaskiya ya min daɗi kuma sannan ya ban dariya, sannan ya ban nishaɗi sosai ba ɗan kaɗan ba. Ya kai awa biyu da wani abu, lokaci ɗaya na kalle shi gaba ɗayansa ko jira ban ba. Labarin Karafu labari ne game da wani lauya wanda ya kasance azzalumi na ƙarshe, sannan da kotu wanda suke haɗa baki da alƙalin shi ma azzalumi ne. Labarin ya kasance a farko wanda aka fara yin shi wani tsofaffi ne sun taho daga ƙauye zuwa cikin garin birnin Indiya domin za a yi wa 'yarsa aiki, to sai wasu kwale-kwale tunda a cikin garin Spain ta gaza domin ya siyar. A daidai wajen da ya sauka ba mutane aka samu mutum biyu ɓarayi suka sace mai wannan jakar. Ya kai ƙara police station, aka je police station aka samu wannan ɓarayi, sannan a cikin wannan gwalagwalai aka samu gwalagwalan, amma sai dai police station sun ɗebi rabonsu. Suka ce ba za su ba shi wannan gwalagwalai ba sai ya je kotu, haɗin baki kenan. Ya je gun alƙalin, ya je gun lauya, ya samu lauya. Lauyan ne ya nuna mai cewa shi mai taimako ne, mutumin arziki ne. Shari'ar da za a yi sati ɗaya ko kwana biyu a gama a ba su gwalagwalan nan, sai da aka yi wata huɗu ba a gama shari'ar nan ba. Daga nan fa ya kai ƙara gun ubangijinsu, wato gunkin da suke bautawa. Soya shi ne ubangijinsu ya fito a matsayin mutum domin ya ga cewa ya gyara wannan abu. Yau wannan alƙalin, yau lauyan nan dukan tsiya. Lauyan ya ce zai gyara komai ta hanyar biyan cin hanci, sai ya ce shi bai yadda ba, za a bi ta hanyar shari'a ne. Daga ƙarshe bayan ya zo a matsayin mutum, sannan ya je kotu ya ga cewa kai wannan kotu fa akwai gyara a cikinta. Duk da ya yi nasara a shari'a, amma kuma 'yar ta mutu, gwalagwalan ba su da amfani a wajen mahaifin tunda tsoho ne shi, daman saboda 'yarsa zai wannan abu. Labarin Karafu za ka ji daɗin kallonsa 100% ni na ma alƙawari. In bai ma kyau ba ka dawo, in ka biya ni kuɗin da na tura ma fim ɗin, ni kuma zan dawo ma da kuɗin ka daidai da abin da ka biya ni, ko in ma har da ƙari. Karafu ya fita ya yi kyau sosai. Sai fim ɗin Michael Jackson, rayuwa ce gaba ɗaya game da King of Pop na ƙasar America wanda har yau shekara 40 an kasa mantawa da shi. Labarin fim ɗin yana matuƙar bala'in daɗi, ko in ce waƙoƙin fina-finan sun yi kyau sosai, sannan fim ɗin ya yi kyau sosai, kuma na fim ɗin zai burge ka is perfect. Michael Jackson labarin shi ne, amma dai za a continue a nan gaba. Wanne kake ganin cewa ya cancanta a ce ka fara kalla, Karafu ko Michael Jackson? Ga dukkanin mai buƙata zai iya magana domin ƙwamar shi kallon waɗannan fina-finai.